an yi taro a kan ana son a tattauna abubuwa waɗanda su danganci musulunci wanda tsakanin malam Muhammad bin Usman da malam Awwalu Al'udi ta a cimma abin da ya sa aka tare a yi nasara a kai. Allah ya karɓi wannan, Allah ya karɓi addu'an mu, Allah kuma ya zaɓa mana abin da ya fi kyau ya fi mana alheri gare mu. Saboda haka za mu miƙa abin magana zuwa ga malamin farko da zai fara magana. Kuma ka'idar da aka yi an yi ka'ida a kan cewa za a yi magana kowane malami za a ba shi minti 15 ya yi magana a kan abin da za su tattauna. Idan ya yi wannan magana kowa zai shirya saurari abin da malaman za su tattauna a kai. Abin da ake fata Allah ya sa a samu haɗin kai a abin da aka nema game da mutane. Sai da aka za mu miƙa wannan abin magana zuwa ga malam Muhammad bin Usman ya fara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه الكرام وذريته الطيبة وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وسار على منواله إلى يوم الدين. بينك أيها المسلمين ما من جيسات المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kamar yadda ɗan uwa ita imam ya gabatar, ina so na san in sake koma baya kaɗan na sake wannan yar gabatarwa a takaice kafin na faɗa cikin abin da nake so ne magana a kai. Tattaunawa ce yau rana 28 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1416 ko kuma shekara ta 16,400 in ka ɗauko daga dama zuwa hagu. Wato kenan ranar 19 ga watan Janairu 1996 a kalandar Grigori Sanatiyya. Mun taru ne a wannan wuri tsakanin ni Muhammad bin Usman da ɗan uwana Fadilatu Shaykh Muhammad al-Awwal al-Al'udi hafizahullah, wa jama'a Allah bainana fil khair wa 'ala al-khair. Kuma ina so kowanne cikin mu ya fahimta tun kafin mu nisa cewa ba fitaro bane na cewa bari mu yi ciki kaka Muhammad Awwal ya kada Ibn Usman ko Ibn Usman ya kada Awwal. Ba ya daga cikin tunanin mu da kuma ainihin makasudin mu. In daga dukkanin janiban nan guda biyu akwai mai wannan tunanin to ya kuskure ya cire wannan abu. Makasudin mu maganganu za mu yi waɗanda suka shafi qala Allah qala Rasul, abinda gaba ɗaya duk muke ittifaqi akai. Sannan kuma duk mai hankali a bar masa ya je ya yi hukunci, abinda dai ya tabbata zai shi ne yana yin addini ne domin in ya tsaya gaban Allah ranar kiyama Allah ya tambaye shi. Li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Dan wanda zai halaka ya halaka bayan hujja ta bayyana gare shi, da Allah ya faɗa, kuma dan wanda zai rayu da imani da shiriya da kirki ya rayu wato bayan hujja ta riga ta bayyana gare shi. هذه مقدمة لا بد منها، وأرجو أن تكون واضحة مكتوبة مستقرة في أذهاننا. wajibi ne wannan bayanin ya gabata kafin komai ya biyo baya. Sannan kuma abu na biyu, kamar da malam ya bayani, tattaunawa ce tsakanin da ɗan wani ɗalibai malam Adam da shi Muhammad Khamis kan abubuwan da ya shafi wasu aƙidodi na Shi'a, yanda ahlus sunna suke kallon wannan abu da yanda abin ke kai karo tsakanin ahlus sunna da kuma Shi'a. Don haka muka fahimci ya kamata kwarai mu ringa samun majalisi irin wannan. Wai wannan shine na farko ba a ko na karshe kenan, a ringa samun majalisi mai kyau irin wannan, ana tattauna al'amura na addini tsakanin waɗanda suka fahimci akidar Shi'a a matsayin akidar da suke ganin za su rike ta, in kuma ahlus sunna da irin kuma abubuwan da suka ga ya kamata su tafi akai. A zauna a tattauna, a yi munakasha ta ilimi wadda babu hamasa ciki, babu tunjira ciki, babu yunƙurwa ciki. Shi yasa muka gina ka'ida babu wanda zai tsanka, wajibi ne a baiwa waɗanda aka zaɓa su yi magana su yi magana. Shi yasa ma tun farko
muka yanke cewa yin wannan abun a majalisi kamar na baro kamar yadda ni na bada shawara farko malamin ya nuna rashin dacewa kuma na gamsu da ainihin shawara saboda tana iya ɗaura a zo ana bayani wani wanda bai fahimci ina magana ta fito ina ta dosa ba kamata ka ɗebe shi ya yauta ya warga zama masu shiri shi a takaice wannan shi ne makasudin taron mu ya kamata a rage adadin masu shigo haka an gane saboda haka sai muka yanke don ya kamata idan za a yi magana a san me za a yi magana a kai kar a zo a taru a san da a san me za a yi magana ba a watsa kuma tare da an san me za a yi magana ba don haka muka yanke a yi magana akan adalatu sahaba ko mawqifu sahaba inda sunna wa shi'a matsayin sahabbai ko kuma adalcin sahabbai abun ahlus sunna kuma da gun shi'a don haka ni zan yi bayani kan matsayin sahabbai a bisa fahimtar mu da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan aka ce sahabbai abun ainihin mu ahlus sunnah wal jama'a ana nufin wannan kalma sahabbai ko ashab jam'i ne na sahabi sahabi kuma ta'arifin sa shine man zamana an-nabiyya wa amana bihi wa mata 'ala al-iman wanda zamani da manzon Allah ya ganshi kenan ya kuma yi imani da manzon Allah sannan kuma ya mutu akan imani kenan ko da mutum ya yi imani in dai sahabin ne yana da awar wato imani amma ya mutu yana wanda ya yarda ya billah to wannan mutumin darajar sahabbantaka ta faɗi da bari to mun da dalilan da muka dogara da su kan cewa sahabban manzon Allah a wurin man ana maganar adalcin su dukkanin su masu adalci muna da ka'ida musamman gun malaman hadisi na ahlus sunna da ke cewa as-sahabatu kulluhum udul dukkanin sahabbai masu adalci wannan magana malaman sunna ba da ta suka yi ta ba sun da Qur'ani sun ga yadda Allah ta'ala ya yabe su ya martaba matsayin su ya karrama su ya fifita su ina fata ne da lokaci kula sannan lokaci na Allah ta'ala ya faɗa game da sahabbai misali mu ji wasu daga cikin ayoyi kaɗan ina jin cikin Qur'ani in muka ɗauko ayoyi ko da guda 4 kawai daga cikin Qur'ani mai girma sun ishe misali mu ɗauko suratul tauba sura 9 kenan aya ta 100 da abinda Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allah ya ce والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وأن سكي رجاء مثالي شجاع مسلمتي نصر من في الله كني من المهاجرين والأنصار بجد وأن سكي هجرة da kuma waɗanda suka taimaka musu mutanen Madina kenan kaga mutane guda biyu Allah ya ambata nau'i na uku sai ce wallazina tabauhum bi ihsan da waɗanda suka biyo su da kyautatawa shine akan akinta akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya akai sai Allah ya ce ne radiyallahu anhu duk Allah ya yarda su hada kalamullah wa a'adda lahum jannatan wa radu anhu ma sun yarda da Allah ba iya kanta da kenan wa adda lahum jannatin Allah ya tattala musu gidajen aljanna wadanda wannan gidajen aljanna tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abadan koramuna gudana karkashin su suna masu dawama ciki har abada sai Allah ya ce zalika al-fawz al-azim wannan garaba ta da ya ba su shine rabo wanda yake da girma inda Allah ya riga wannan bayani game da su ya ce ya yarda da su kuma sahabban musamman Abu Bakr da Umar da Uthman da Ali da sauran al-asas al-bashara da waɗanda suka halarci Badar dukkanin su suna daga cikin waɗanda suka shigo cikin wannan aya sun yi hijira to Allah ga abin da ya faɗa game da su mamakin da suke yi da ainihin su shi a shi ne shin Allah ya tsarkake jama'a kenan waɗanda ba su cancanci Allah ya tsarkake su ba saboda masu laifi ne saboda misali fasikai ne saboda su misali ainihin fashi na shugabanci da abin da ya kama da haka ko ko Allah bai san da cewa watakila daga ƙarshe za su yi rudda bane kamar da shi ake faɗa Allah ta'ala tarkake su har yin hukunci cewa ɗan aljanna ne ka ganin a fahimtar mu shi ana tuhumar Allah kenan kan tarkake suna da ma'anar kenan wannan aya ta farko kenan da wajibi ne kuma bayani mai gamsarwa a kanta da hujjoji kuma daga Qur'ani na biyu
إلا ذا مجنجروا كوما بايتي في سورة الأنفال آية 70 الله يكي والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. وأن سكي إيماني سكي هجرة سكي جابا وهذا بيس يسد كمراوكا وذن أوفك الدين المسلمين. فقانا مجانا المهاجرون كنا كيلس أبو بكر دا عمر دا عثمان دا لم يصحب سنة كثير بنكون نفسا فمن دا وأن سكي باسو لتوتيسون والذين آووا ونصروا مثلا المدينة كنا في الله يكيني أولئك هم المؤمنون حقا أي أولئك الموصوفون بما ذكر هم المؤمنون حقا فالمرحوم وسؤاله اللميري من جملة اسمية قاعدة بلاغية قاعدة بلاغة ترسم في جملة اسمية فأنا مهل متبع فهو أن تنبعني أولئك هم المؤمنون حقا وأن تبصون من نجحتها الله أن يتربى تركيا مؤمنين نجحتها فبقى كنت رأيتك اللي كيرين تكون أين شيئا sai ka ga sun fasikantar da waɗannan bayan Allah kenan suna kora wannan hukuncin cewa adilai ne da Allah ta'ala ya yi game da sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wannan wajibi ne ainihin morora wannan qadiya kafin komai ya taho. Qur'ani hujjoji ba ga nan mu sake dan gangarowa ta dan zuwa ga ainihin suratul fath aya ta 18 nan kuma Allah ya ce ne laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajarati فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا لقد أتعيبت بلاغا انتسام الله للقسم وقتل التوسط سنة كرنتني المؤكدان اللتان تأتيان لحصر كمالي لكسر شكل متردد أرفع طاواني دني ربرد ذكو كنت لم يكن كنت كشكل مشكل الله يا رنسوا أكيتي وقت يا يبدو ولا لوكتي إن تفيد الظرف lokacin da suke maka mubaya'a bai asar zuwa sun duk wannan sabon suna wadda Allah ya hukunta cewa wallahi ya yarda kuma Allah ya ce wa ai Allah gaskiyar magana wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila wa ai Allah gaskiyar magana babu ashe in muka samu wani makhluki yana sukan su sun yi ridda ko sun kafirce ko kaza wannan ko ba a ga mai hankali ba sukan wannan bayani da Allah ta'ala ya yi yana bukatar bayan kan wani sannan aya ta 4 cikin abin da zan faɗa kenan سورة الحشر آية تتقص لأبن الله يكرا المهاجرون يكيني للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانه وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون الله يكرا المهاجرون بسونا ما سجسيا ثم الله يهكم كما سجسياني مستحيل أسيو أن الله يهكم في أكمل جسياني a same shi da abin da ke ha'inci kamar fa'idori da zurfittuka waɗanda suke misali shi ake ambata kuma ya kira mutanen Madina da cewa sunan al-muflihun walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun hakama Allah بالصدق للمهاجرين وحكم بالصلاح للأنصار الله يحكم تكيوا المهاجرون ما سجسياني دون أبو نخائن في دخيانة بساء مكرن من ذن الله بيتاتي دعين هم يكسيانا دون ذيو الله يكتبو مرسا جسيا خائني فاسقه كمدى شيء كيفتا يمير بسويكوني خليفهم من ذن الله إن الله يتعالى لجوه من ذن الله والله ونان دي تمكتيا سمنت من مقرفوري كانت آيو دا يرق على جفسنالا لكي يقوفون نجاراك أنت Allah ya karantar da mu wata ka'ida wadda duk mu'mini in na gaskiya ne akan dai kuma tare Allah ya ce والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وأن تتجوا باين وأن باين الله بستوجي صحابي سينا وأن تتجوا وأن تتجوا باين تو جاء بند قائدة بتكنات أكسنا كل ما جنت كتتي ya ubangiji ka gafarce mu da waɗanda suka riga imani Allah karka sanya jini da gashi da mun kufurci da mummunan jini game da waɗanda suka gaba cikin wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur kaga illa da ahlus sunna da shi'a da dukkan turuk na duniya za su ɗauki wannan ka'ida kada rasa habbai sun yi kuka da annabawa ne ba mala'iku bane amma ga ka'idar da Allah ke faɗa ga abin da za mu faɗa sai awon yi lafiya in laifin ne Allah ya gafarta ni sai kuma ka zauna lafiya me zai tabbace da haka waɗannan abubuwa suna gyara mana kai suna buƙatar bayani a kansu kan san mu faɗa cikin abubuwa na tawari ban da da su
هو قضية أعطي أنفع بإذن الله، ولكن أرجو قبل كل شيء أن تكون هذه الآيات منحلة، أي تتتبع بكل قضية وشرح وتفصيل حتى يكون مقنعا، حتى تؤم الفائدة إن شاء الله رب العالمين. لو تتجد فرغت ما يتعلم شو كنا كنا كذا كذا هذا وين مثلا وفي واحدة فود أبرد جسمي كهكي ليكوا زين أروح هذا وتأيه برا وده إتما سنة دول ما جلس بتوني شيء اللي تكرمتها ممكن تبدأ مثالي كنا أنا عائشة ورمومي زهدي وندي كعينهم بما طماني من ينبئي ومن ذلك نفاسي كان تبدأ إذا تقبل من قولي مرضك كاشكم أعطوني من التفسير الله تعالى ينفضه الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. الخبيثات للخبيثين متى ينبغي داما أبا بن هدي نجمة جنبنجا كما ماذا جنبنجا أبو بن هدي نجمة متى ينبغي متى ينكركي أبا بن غواني ده هدي نجمة جنكركي حتى ماذا جنكركي أبو بن هدي نجمة متى ينمي كركي. هذا أبن دكواجه فهمت عن نفسي إذا هنا عائشة الله تعالى بدأ يتكمل ده شيء أكيد فداني يتكواتي فتلقائيا هذا من ذن الله سنا أكيد ذا أكيد بكر مجانا جنبي شو لا إيمان باب ومن يعوذ بالله بذيك وانا أبو سياسة تريد كلا فرش فهمتها قوة مشكلة. جميع الله كلها الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين. إلى حياتها بن شدة لوكة سنة لوكة سعيكو فأسأل الله التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم إننا ندعوك دعوة الجليل الحقير المسكين المستشفى الذي لا يملك إلا الجاه، ونمد أطفنا ونقول يا ربك هو يا جياساته، ونطلب منك الاستجابة على أن تهدنا إلى صراطك المستقيم واهدنا إلى صراطك الذي أعطته لعبادك الصالحين الطاهرين. ألف صلاة وتسليما على محمد وعلى أهل بيته الذين أبحثت عنهم الرجل وطهرتهم تطهيرا. بعد kamar inda mukaddama ta riga ta gabata ga wajen shehin malami wanda muka ji gama bayani yanzu, Sheikh Usman Muhammad Usman bin Usman. Ta hakika wannan nazariya ce wasi'a baina muttakhidin mazhab ahli bait an-nubuwah wa baina muttakhidin mazhab ahli sunnah. الأقوال حقا سبقت wato kalmomi saboda sun gabata wanda suka wuce bisa doron harshen wannan shehin malami bisa cewar aqida ta irin wadda makaranta mai kiran kanta da ahlus sunna ta kullu bisa cewar sahabban manzon Allah dukkanin su adalai. Ta inda malam ya ce hakan ba an yi shi bane da ka illa iyaka bisa nazariya ne ga wasu ayoyi na cikin alkur'ani suka gano haka. To hakika kamar inda al'umma take da sanmu muna daukan kiyayya ne mu daura sahabi, muna daukan kafirci ko fasikanci ne da sahabi wanda ya rufe maganarsa da wata magana cewar ina yin tambaya kan wani hadisi da ake jifan ummul mu'minin Aisha da zina da shi wanda za mu zo maganar shi. Hakika in aqidar mutane ta kullu kan cewar shi'a ba ta da wani shahada illa ta zagi sahabin manzon Allah, ba ta da wani shahada illa ta ki sahabin manzon Allah, to lalle al'umma ta yi kure idan muka yi injiri guda daya annasu a ada'a ma jahilu, har a kullum dan adam ikan zama abokin gabar abin da idan ta. Hakika alqur'ani idan muka dauke shi muka ajiye shi janibin dama, muka ɗebo sahabbai muka ajiye janibin hagu, sai mu samu wannan kalma ta suhuba aw sahabi da ake ta kokawa a kanta لم تكن موجودة في كتاب الله مع التعريف الذين يدعونه أهله. لا تبع وتكلم من معنى هذه القرآن تكلم مرة النبي وآمن به وما على ذلك. كلمة مين وانت تقول أحيانا كان كافري كلمة مثالي ولا تقل
misali wala takun Allah yana magana da cewa wato ma bisahidukum min jinna, kaga anan manzon Allah ya kamar ake nuna shi sahabi ne na wa'annan mutane wanda suke san shi mahaukaci. Karshen kalma da wata shura da ita ce har sannan ahlus sunna suke yin magana suna da yakini da zaka ce dukkanin sahabi ba sahabi ba da abin bai bata musu ba, amma kar ka faɗa haka kan sayyidina Abubakar. Suka ce da za ka faɗi wannan a ɗan ƙarfi da za ka faɗi wannan kansa to lallai za su iya kiran ka kafiri domin ku alƙur'ani ya kira shi sahabi kai baka faɗa ba. Ita kanta wannan kalma da muka yi nazari sai muka samu cikin mujallabi na biyu littafin Ibn Kasiri shafi na 335 sai ta ma'anar wannan kalma idan ma su lawari yake kullu sahibihi la ta'ban inna Allah ma'ana fa anzala سكينته عليه وأيده بجنود من تروها وجعل كلمة الذين وكلمة الله العليا. بس وانا كلمة معناتها تابعوا ولما تبوا. mutum da aka warkiya da wanda ke warkiya. Da haka ba ta zo wannan ma'anar da malamin imani tarihin ka ba. Marra annabiya wa amana bihi wa mata ala zalika wa law takhallalat birdati kamar inda al-isaba fi tamyiz sahaba ya ibnu hajar al-asqalani shafi na tara zuwa na goma ina. Da haka idan har ban samu wannan tarihin ba, idan har mu gane haka ba, sai mu samu to alqur'ani ne ita a gaban sahabbai, alqur'ani ne ita a gaban al'ummar da suke zamanin manzon Allah, sai muka samu Allah yana gaya mana huwa allazi arsala rasulan ne misali haka yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard malik al-quddus al-aziz al-hakim huwa allazi ba'atha fil ummiyin rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Da haka wata al'umma ce da nassin alqur'ani da Allah, wata al'umma ce da nassin alqur'ani da yake ala siratul mustaqim ya Allah ya turo manzo to da manzo ya da maya haka ma sai suka bi shi alqur'ani ta a'a lalle a cikin su mu'mina ya ware musu suratul mu'minin, lalle a duk daga cikin su kafirai ya ware musu suratul kafirin, lalle daga cikin su akwai munafikai su kuma suna suratul munafiqina ko haka ba wanda wannan kafirai أعد لهم جنات أعد لهم نارا وبنجد يا ترى دم سوتا وإن مؤمنين الله تعالى دم سوتا الجنة تسمع منافقا وند ذات رأي تعالى محمد صلى الله عليه وسلم يعني كني هذا يسوع أنا ما كتي بس إذا كإطلاق إن كافر في جبهة أكان سبا هذا سنة قلنا بس هذا يبني أنجا نقول هذا جنسي نه حديث البخاري إذا مكذوبا كركشين سورة cikin wani tafsiri na ita wannan suratul munafiquna lokacin da ayan nan ta sauka ko ta ake magana kan wannan ayar la irja ana ila al-madinati la yakhrujanna a'azz min al-azam ita lokacin sai sayyidina Umar izara ta koji ke sai kashe wannan sai annabi Muhammad ita da baki ke gaya masa lalle karka kashe shi a ce Muhammad ina kashe sahabbansa wannan Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya san da ina da bakin sa ibu baki ite Abdullahi bin Salul kar aka kashe shi a ce ya kashe sahabbansa to abdayar abin da alqur'ani ya faɗa kan wayannan mutane sai ga musu sai kiran san cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum idza qamu ila salata qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalil sai kan zabdina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa an gane ko to dan muka tafi ya dala kadar radiyallahu anhu al-mu'minina idhi bai'unaka tahta ash-shajara to wannan akwai hadisi wanda musulmi ya ruwaito daga wajen Jabir ya ce adadin wa'annan mutanen da suka yi mubayar in ita kake so ga masa su 140 su 1000 a daidai wannan lokaci akwai sahabi kusan 150 amma mutum 1400 suka yi mubayar da nassin musulmi mu ɗauka dukkanin sabai sun mubaya ya za ka yi da hadisin da izo cikin mujallabi na 5 littafin Bukhari shafi da yake cewa da ke wannan sahabi shine Bura'atu bin Azib sai yake cewa ya Bura'atu balaka aljanna na farin ciki da kai sai ka danne sai da kai mubaya'a kana daga cikin wanda ake ce musu kadira bi Allah ne kike ba ra'ayi ka da baki sai bin akhi ya kai dan uwana wallahi la tadri ma za a hadathuna ba'dahu baka sani ba mun muka da manzon Allah ashe alqur'ani bai faɗa a wani wuri ba innal ladina yubayi'unaka tahta shajara menene ita inna ma yubayi'una Allah billahi fawqa aydihim sai daga Allah ke tafa man naka fa inna ma yankuhana dan da za ka yi mubaya'a ba mun ce baka yi ba to amma yau ga sahabi ana tambayar shi ina faɗin haka don in ka ce dukkanin sabai adalai ya za ka yi da Abdullahi ibn Abi Sarh wanda alqur'ani ya sauka a kansa yake cewa wa man adlam mimman iftara ala Allah al-kadhib kira shi da makayi ka duba al-mu'arif na ibn Qutayba
lokacin da yake kawo babi kan masu ridda ya kawo Abdullahi ibn Abi Sarhin da yake cewa yayi ridda daga baya da addinin Annabi Muhammad yake daukar takarda cewa cikin jeji ƙarfi yake dike cewa wallahi da shi da Annabi Muhammadu suke zama ana da saka shi an gane ko da shi da Annabi suke zama suke rubuta wannan cikin dare Abdullahi ibn Abi Sarhin an gane ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a kashe shi wanda daga baya ka ce ya tuba haja zauna in aka karanta tarihi da kyau za a ga shi ne gwamna a zamanin Sayyidina Usman wanda ne ya kanta ya za ka yi da makazuniya in ka fitar wata da karbalai ne ita fata kai da nasin Bukhari aka zo ka je ka duba manaqibu Usama bin Zaid a kan cikin Bukhari babu munajib inda yake yin magana yake zancen cewa za ta ba kama kafa ga Usama a je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin manzon Allah ya ce da wallahi ko Fatima ce sai an yanke mata ya zaka da jahiliya ya zaka da gamidiya wanda waɗannan gaba ɗayan su an musu hukunci na zina ya zaka da ma'ida zaka da Salma wanda manzon Allah ya jefa su akan zina za ka ba wai mun ki a'a mun ce sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dukkan sun yi ne a'a wallahi mawqifin alqur'ani muka ba yanzu alkurani yana da ya ayyuhal ladina amanu akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu da nassin alkurani an kira Walid bin Uqbah fasi wanda yake wani ya tuba ko daga ba Allah ya masa je kafa duba shahadatul haqqi ne shi haskani wanda in shi akan sababin nuzulin aya ya ce wannan bawa bai kushe ba ina shan giya har ki zuwa lokacin da ke mutane sallar asuba raka'a biyu ya zuwa dangane a ƙara musu in ka ce ba da bukata ya ce bai kushe ba ina shan giya Walid bin Uqbah shi ina tare da a zamanin Sayyidina Usman ina tare da cikin gwamnati ya za ta yi da Marwan bin Hakam wanda Tirmidhi ya rawaito idan yi maka nisa Tirmidhi da ka ɗauki littafin tarihin Khulafa ya shehu Suwaiti akwai cikin magana da yake kan Yazid akan tarihi din da Ummul Mu'minin Aisha faruwa ta hadisi tana kiran cewar manzon Allah ya la'anci Hakam da shida ɗan dangin wanda Marwanu dan hakan ne sai an gane ko to wanda wannan abu ta ga cewa daga cikin sabai ce akwai irin su kuma ibn Ma'dun dawla ne a Bahrain ne da Halifa Umar radiyallahu anhu ya har Bahrain yi masa dola da jinja shi daga cikin sabai da aka kai ta abin da muka dogara maganganun abin da Aridatul Al-Qaid al-Jaliyya na Abdullahi ibn Fujiyo na gunduki sada cewar unzila jumlatan min al-lawhi ila sama'ina fi ramadan zulqula thumma munajjaman li qadar al-hada man adhara da'a yura ila ga mutaka al-Qur'an ya zo zamanin manzon Allah ya sauka ina sauka kuma jumlatan haka idan wannan amma kuma daga nan ne al-Qur'ani yake zo manzon Allah duk mutumin da ya bayyana da wani abu na fure take sai magani amma in mutum yana so mu yarda cewar dukkanin sahabban nan adalai ne sai ya yarda sai ya ba mu makarji kan wanda suka yi sata sai ya ba mu makarji kan wanda suka yi zina sai ya ba mu makarji kan wanda suka sha giya to waɗannan lallai sai ya ba mu makarji akan su in kuka ce laqad radiyallahu ba wai mun ce mai ta ba lallai radiyallahu amma ga wanda ake masa maganar da kansa yake ba kuma ba mu bayan ba shi ko wannan misali wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari ita ko wannan aka ce wasabiquna al-awwaluna akwai hadisin Umar bin Khattab radiyallahu anhu da aka tambaye su wasabiquna al-awwaluna sai ta su ba wai duk mutane bane su ne wanda suke sallah kibla guda biyu ka je ka duba Jami'ul Kabiri ko Ahkamul Qurtubi ko Baharul Muhit wanda yi kan tafsir ne ko kuma tafsir sabari za ka kira sai kuma da kira ta a wajen Khalifa Umar wasabiquna al-awwaluna wal ansaru allazina tabauhu ya ga wallazina tabauhu da karanta yanzu a wajen sa ba wallazi na taba bi insanin kace kuma da zan baya a'a shi auren sama da mutanen hajirawa ne da ansaru da haka mutanen dansu mutanen karkaratul kadar mutanen buwa'u mutanen misali yaman mutanen irin unguwanni da ake samu banin najari in ma mu shiga shi a yanzu an gane ko ba wai mun ce sahabbai ba a bane bane lallai akwai mu'minai ne kullai wallahi duk duniya ba wanda ya sai matsayin su wanda shine zainul abidin as-sajjadu alaihi salam yayi cikakkiyar addu'a a kan samu sahabi ne ga dukkanin shi'a idan da yin wannan addu'a kan waɗannan sahabbai na manzon Allah a je a duba du'a sajjadiyya har ma muna da misali addu'a hafsa kan sahabban manzon Allah amma fa ka sani wannan ka ka fitar da su innal ladina yanadunaka min wara'il hujurati akafaru la yaqiluna su 40 ne sai ka zaro su
وغاني إن شاء الله. جزا الله أخانا خير جزاء على ما قدم. maganganun da dan waye sai to da kai su in ta kama dai bayan dai na nuna wanda take da hujjar a goyi bayan ta wanda kuma ba su da hujja na mai da mata cewa ba ki da magoya baya. Farko maganar da ita cewa ta'arifin da na kawo na cewa in aka ce sahabi wanda ya zama ni da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kuma ganshi ya mutu akai babu inda qur'ani ya ambaci sahabi. lafazin qur'ani sarahatan babu inda ya tafi cikin qur'ani. Ya tabbata a cikin hadisi sahihi na manzo sallallahu alaihi wa sallam kamar da al-imam Abu Bakr ibn al-Arabi al-Andalusi ya hakaito cikin al-Awasim min al-Qawasim inda yake nuna cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam da kansa ya ambaci lafazin sahabbai ya ce inna Allah ikhtara li ashabi فجعلهم أمعنا حديث فجعلهم لي أصحاري وأصحاري الله شيء ذات من صحابينا يسنيا من وتعين ما في مكان دجتكين في يسنيا من سركي دم سبوع من بايع أي من يسجل لما يسمع أوكو أن النبي صلى الله عليه وسلم يا فرصة يا لفظة الله ne ya zaɓo min ne sahabbaina wannan a matsayin nafsin Qur'ani ne a wajen mu menene dalili آية 44 في سورة النحل الله تعالى يأتي وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون من صوت مكة القرآن دنك بينا ومتعني أبن متفكر مصر كهكا دبوان إن منزل الله أكتين هذه خمسة وإن بسك إن جنتا قال الله بني كسام قوة مجانا قلو صرو أرجع في القرآن من جرمة منزل الله شيء بياني دنك بفوانن dan an ce ainihin sahabbai su ce da kifa kaza da kaza da kaza a ce wai qur'ani bai ambaci kalmar ainihin sahabi ba wannan kuskure ne gare mu domin manzon Allah da bakin sa ya furta bai barin kiji cikin ka dan uwa ka ambaci wannan ainihin da lafazi jazakallahu khaira wannan kenan na biyu sahabban da suka yi mubaya'a kafin ka ambata wannan abin sanin ne gare mu cewa su 1400 a wata riwaya 1500 wannan abu na cikin littafin al-sunna maktub ma'ruf lada kulli man kana yatasabbu al-kutaba wa kana yasraha inda yana karantawa ya san wannan kuma magana cewa an samu sahabbai wani yayi kuskure ai qur'ani ne amma aka ba daga tunanin ka bane ba daga tunanin na bane ba daga tunanin wani bane qur'ani ne ya ambaci waɗannan misalce na wani yayi kuskure wani yayi laifi da waɗanda ka ba da misalan irin su Ghamida irin su Ma'iz irin su al-Hafiz har ma da Abu Mihjan al-Thaqafi wanda yake shagiya ai masa bulala ya tuba shagiya ai masa bulala ya tuba shagiya kwarai da gaske Abu Mihjan wani abu ne sanan ne gare mu amma wai abin da muke cewa ko me yake nufi yana nufin sakin baki a kan su ne jama'a a ce waɗannan mutane sun fita ga da'irar musulunci sun kafirce sun yi zuci kaza kaza in har haka ne muna bukatar shi'a su kafa mana hujja manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hukunta kafircin su ɗan wutar ba ɗan aljanna bane kuma sunna ce ga waɗanda suka biyo baya su riki haka duk sai su ai mun karanto aya cikin suratul hashr sai Allah yake والذين جاءوا من بعدهم يقولون منين آية ما كان الله فدا ba waɗanda suka zo bayan su ko su waye ka'idar shi Allah ta'ala ke rubuta musu ga abin da su faɗa suke cewa Allah ta gafarta mana da ɗan uwanmu da suka riga mu zuwa ga imani da sahabban da basu laifi ba da waɗanda suka yi laifi zai yiwu ga duk duniya ahlus sunna da shi'a su kore su daga da'irar imani ba zai yiwu dan mutum ya yi laifi ka kore su daga da'irar imani ba sai idan ɗaya daga cikin su ya lafasa kafirci mutum ne haka dai kuwa Allah ba ya ce da shi'a ko ahlus sunna ko mu'tazila ko wata kungiya su mayar da su wani abun suka abin la'ana a kore su ga da'irar imani bane ga ka'idar da Allah ta'ala ya koyar ake cewa ne ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم wannan magana ce wadda take mai karfin gaske kuma wajibi ne nuna farin ciki na wallahi da wata magana ta uwa ambata musamman yanda nabi yana kama ainihin sunan sayyidina Umar yana faɗa radiyallahu anhu domin mu a sanin mu shi'a a littattafansu da ƙungiyoyinsu da farraƙansu mun san waɗanda suke da adalci cikin su kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Al-Fatawa haka za ta samu cikin Minhaj Sunna kamar yadda Abdul Muta'ali Jabari ya haka yake cikin Siraru ma'a Shi'a yana cewa shi'a a wurin mutum su gida uku akwai zurbiya mabiya al-Imam Zaid ibn Ali ibn Zaid al-Ali ne ya hayawan da aka ce
yana cewa khilafa tsakanin mu da su babu yawa sun yadda da falalar sahabban manzon Allah na musamman guda hudu sai dai sun lace akan cewa sayyidina Ali sama da su sannan kuma akwai imamiya yace waɗannan fasikai ne domin su gaba ɗaya suna zagin Abu Bakr da Umar da Usman sannan kuma sai ainihin gulatu irin su Qaramita irin su Ismailiyya Nusairiyya ga sunan yace waɗannan kafirai ne ko shakka ba da haka idan da zan ta'uwa kun tabbatar da kenan cewa ba ka cikin gulatu ko ba ka cikin imaniya da ke fasikantar da waɗannan su zama mai ke nema wa ake nema wai ya mutu ya lalace ya kasu cikin ragin sabon manzo Allah wallahi babu ɗaya da ake bukata inda haka ne inta halkala magana ta ƙare amma wurin muna da masaniyan da yake ne kowa ya tabbata da tafasu ka samu littafin kabar al-fi'a na Muhammad Rida Ridawi inda yake raddi akan cewa ahlus sunna sun yi a ƙarya da ya koro magana yake misali su dubi limamin kulibi a khalifan ku na farko yana tana bakar kenan ya zalunci Fatima ya hana mata ainihin gadon ta daga mahaifinta da ya zo kan sayyidina Umar al-Faruq ta da shi ya zage shi wannan abu ne rufe kowa ya san wannan amma muna faɗin wannan mun san a cikin shi'ar akwai zaidiya waɗanda hakika suna samun bakin su daga sabbin manzo Allah musamman waɗannan khalifofi guda musamman suna ambaton su da maganganu waɗanda suke masu kyau in har waɗanda muke ganin kamar shi'a ne a wannan kasar tamu ba sa cikin masu zagin sahabban manzon Allah wanda wannan kare ta Qur'ani ne sarahatan kana ga ta kare ba mai take mushkila amma abin da ta kawo na cewa ga matsayin sahabbai wasu daga cikin su ainihin sun yi fasikanci sun yi kafin ba wannan malaman sunna fiye da shekaru 2000 ko nawa sun daga sun san wannan sun kuma rubuta gaba ɗaya cikin littafin tafsir kamar Ibn Kathir kamar tafsirin Abu Ja'far al-Qabari kamar tafsirin Bagawi fi sunna kamar ainihin tafsirai irin su tafsirin al-Imam Suyuti Abdul Mansur fi tafsir bil Ma'fur da dan suka faɗa game da sahabban manzon Allah kawai ne da kuskuren amma abin da muke cewa waye sai zama alƙali كل مسلم واقف إذا ما القالي أكنتم باين جاء أبن الله تعالى يكي والذين جاءوا من بعده يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وقت لما جاء كوانا هذا ممثل في أكثر وأن فرافرا بيفاروا بين ثم مو أكيد رمو باما توقا ونمسلم دائما من الله معصوم باوش مسلم باما توقا ونمسلوتي دائما من الله بأن باما معصوم فكين جمع يومنا كيوا kowanne daga ciki zai iya kuskure imam Abu Hanifa misali yana cewa innani attakhidhu bi kitabillah thumma bi sunnati rasulillah thumma bi qawli man fi'tu min as-sahaba da magana wanda nake so daga cikin sahabbai zan yi riko da fadin Allah ne sannan da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sannan da maganar wanda nake so daga cikin sahabban manzon Allah kaga da ainihin matsayin sahabi matsayin na annabi wanda baya kuskure baya halatta da Abu Hanifa duk da matsayin sai ce da maganar wanda nake so cikin sahabbai da kowanne sai da magana don haka bayanan wasu masu saukin gaske ne cewa in dai ya tabbata abin da ɗan uwa suke kai musamman nan kafa samu ba sa cikin waɗanda ke kama misali sai na abubakar su la'ance su zage shi su kama sayyid na awon misali su zaga kamar da bayan ɗan uwa yana in ya tabbata haka ne walillahi alhamd amma duk da haka muna cewa waɗanda suke kuraturan cikin sahabban wane ne ya karanta littafin Allah ne ko sunnar manzon Allah ne ya ce a yadda su abubuwan la'ana ko a ɗauke su fasikai ne ko ba a cikin da'irar musulunci ba sun ga abin da Allah ta'ala faɗa wallazina ja'u qur'ani ina ƙara wa mai tawa dama ne bayani sai mun wura ayoyin qur'ani ko wani irin asa zamu je gare shi wanda da su a rubuce a tare wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim duka abin da suke kuskuren nan duk hakuri da suke yi me zai amfane ka me zai amfane ni me zai amfane shi in na kama su ina da gindi a zuciyata game da su ina cewa sun yi karatu da ina gaya ma duniya waye ya ce wannan shi ne tsarin rayuwar ta addini mai kyau ni zai kara maka sai ka ummati kad halak laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum jama'a ta riga ta wuce abin da suka aikata yana gare su abin da suka aikata yana gare ku da kanku kuma a aqidar ahlus sunna kamar yadda ad-doktor Salih Fawzan al-Fawzan ya haka cikin littafin kitab at-tauhid wanda shi ma ya dauko ne daga cikin littafin ahlus sunna yana cewa aqidar ahlus sunna shine dangane da abin da ya faru da sahabbai al-insafu amma shi da rabai mutum kai da cikin abin da ya faru tsakanin duk cewa ne ma magana akan irin waƙoƙi da abubuwan da ya faru tsakanin su amma duk da haka laifukan da wasu daga cikin sahabbai da Allah suka yi
an umarce mu a matsayin mu na baya mu kame kai mu kame baki da barin sakin baki a kan su kar mu ɗauki waɗanda muke ganin sun yi kuskure wato su kansu da ambaton kurakuransu a matsayin wata hanya ta addini. daga ƙarshe ina sanar da hankalin malam zuwa ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul mumtahana إن الله تعالى كتوى يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهارا في سبيلي وابتغاء مرضاتي حظوة الشهاية. حكيم الزفن كثيرة مع أهل السنة ولا متجيمان للصوت أدوبة قريب ابن كثير تفسير شو ضمن تفسير أهل السنة الإمام أبو جعفر ابن جرير الطبري تصورته ورثت فيقرأ هنا في ذكر واجب الجمعة تشدد الإمام إن شاء الله بل يا رجل ثاني يقول أتكلم هذا بين المرأة وإذا كان الله في البقرة كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين القراءة أبي بن كعب يانا تعرف اختلفوا أما أذكر أن أمتين ثلاثة ذكر تنسيتني أمتين شرب أظن الله تعالى كيف قال هل إمام ابن عباس نجاء مثلا النبي آدم والنبي الله نوح أنت مش أين وتدريس وتندبه تكتب تكون أحسن مثل في شيء لن تسع أظن لك فتاة تنتقي سوار الشيء بأبو لك أنبت نقرأ فرنسا حبي بعين هنا ومراجع أهل السنة سنة ندون أما أظن تنبير وانين يسي والنشيني حي تجد الدين حمد النوبة يعني ثم قلتها لأن الكلام إذا كفر يوصي بعضه بعضا الله يسلمك. الحمد لله صلوات على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد. كحقيقة na ji daɗi bisa wannan maganganun in ba a manta ba mun zauna domin mu gane cewa lallai sahabbai dukkanin da su zamo adalai ba malam kuma ya tabbatar akwai masu kare a cikin to wannan daman shi ne abin da ya bani dabi an gane ko sai dai a cikin maganganun baya akwai magana da malami ta hadisul ifki wai ana zargin ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha da cewa mazina ce kuma azalla wannan ba ma aqida shi ya bace aqida shi a zaidiya ce ismailiyya ce muhammadiyya ce attahiyya ce wato ɗaya daga cikin wa'annan kowace ta kullu kan cewa lallai matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mahfuzatu mata ne wanda suke wanda ubangiji ikare su don haka aqida shi'a yanda take gani ba matar manzo ma za ta yin zina Allah zai kare shi gaban don haka sai fahimta daga ayar nan da Allah yake faɗi cikin littafin sa cewar matan manzon Allah ummahatul mu'minina iyaye ne na mu'mini da mu'mini na an haramta masa wannan mata ne kin san ku da fajiri kafiri ba zai yi sanda su ma'anar ta anna ummahatul mu'minin ma'anar ta arjin su ya zamo akan mu'mini ma haram to me ke san kuma kan kafiri da kafiri ba ko da alhamdulillah ba zai yi ba da haka dinin ita mawjudin samanne ne cikin littafin Bukhari ko babu shi mujallabi na uku juz'i na uku ya kawo juz'i na biyar ya kawo wanda kazu ma hanne kotu din wanda gaske ko kai ka karanta shi a fakata ta kuma abu da ya faru tsakanin Sa'ad bin Ubada da Sa'ad bin Mu'adh da shi da Usayd bin Mughira amma duk ba kan wannan muke ba dan haka a gane aqidar shi'a ta kowace irin shi'a ba ta kullu akan hadisin da take ba hadisin ita ce sabon ne cikin wa'annan Allahumma sai dai kar amanta da yawa muna magana lallai annasu a ada amati an adam abokin gaba abu ne da ita littattafan da suke zuwa mana kar ku manta ina zuwa daga kasashe kishiyoyin shiya ba kasashe ba na shiya ba za a iya ɗauko yanzu littafi mutum yana da ƙidar izala ɗauko musu hamfar a cikin Muhammadu bin Abdul Wahhab ga irin kace da suke isha giya daga ƙarshe izina in kije na sallah ita ne kamar mu in sha mun karanta mana cewa wallahi ƙarya aka yi izala ba a ƙida kuma an gane ko to kowanne irin janibi na addini haka na faruwa a kansa to mun gode Allah sai dai ina ta tambaya cewa to tambayi ta shi mun gane da tarba da bane gaba da akwai masu farbuka dan ne wal awal adilu man yajtani bil kaba'ira wa yattaqi fi wadin sagaira wa ma ubiha wa hawatin ayani tuqdahu fi nurati al-insan wannan shine adali wanda in yasan cika kaba'ira to mun samu a cikin sa kuma cikin kaba'ira shan giya akwai masu yin zina a cikin sa akwai barayi an gane ko a cikin sa akwai rudda a cikin sa akwai munafiki da nasan da sai dai muna yin magana da sunni da mushi a wallahi ba haka muka so ba da maman bisi ba a zama lafiya sai ka kuma Qur'ani ya fara wallahi ko baban mu ne sai mun fara in ka dauke Allah ka dauke mun zo ba ina jin akwai gaba da biyayya sai uba ko ba haka ba
ya bunayya cikin wata kisa la tushrik billah inna shirka la zulmun azim kai to bil walidaini ihsana sai uba a cikin mu ne haka da mu faɗa mawkifin wallahi ba na zagin sahabi bane mawkifin mu mawkifin alqur'ani mawkifin mu ba wai mu samu kan ga ga sahabi mai bane mawkifin mu abinda alqur'ani ke faɗa zamu faɗa sai dai a sunnance ya halatta ka faɗa a larabce ya ce kaka amma shi jarabe nan kaka amma jarabe nan ba aya bace kaka amma jarabe nan ba hadisi bane kuma alqur'ani abin da yake neman mu komo shahada walau ana amfani ku zama wannan su da ko an kan kuma ita ce sannan mun misali wallazina sabaquna bil iman aka ce to sai mutum alqur'ani dan doki wannan hanya idan muka shiga cikin alqur'ani wani mutane sun zo a arabu amanna sai alqur'ani ce kul lam tu'minu bi imani ba sahabbai ne walakin qulu aslamna to kace ni ko zan da cikin wannan nake magana kan ولما يدخل الإيمان في قلوبكم هل هو إيمان كما كي تلاقي جبا كيف أدون المؤمنين بعد نفس القرآن ما كي مسلمان سكوما تسوى ولا مكان كبا والذين يسبقون بالإيمان سواء ولا سكا رجاية من الإيمان كو من جاء مكا للي أطري مؤمنين والله نجاية وأن دكين أبن مضاك الشيء سما لكاسة مكساكي وأن سنة خارج من الله مؤمنين نقوم قليل جدا القرآن يا فلا ashe bai ishe ka ba mujalladi na farko shafi na 225 cikin littafin Bukhari ayar da ubangiji ina magana cikin ayar alqur'ani wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma inda la khairun min Allah wa min at-tijara wallahu khairur raziqin sadaqallahu al-azim an gane ko sai ne idan sun ga ciniki ne aw lahawan ko ya ka yana zai mutai taba kaka ko a tosa in ka dubi ilaiha ya kawo hadisi wanda suka rage sallar juma'a ce amma mutum 12 ne rage bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ba mu zama cewa a'a ba za mu faɗa sai dai mu in mun zo abin da muke faɗi wallahi da maman da ba a zama nan lafiya alqur'ani ne kuma ya zani in akan baban ne ka zauna masu yanzu dan Abu Lahab dole ya kure kira tabbata da kuma haka dan Abu Lahab dole ya kure kira tabbata da ga baban sa Abi Lahab ne ko da karantawa sai kun fara fuska to rayuwa kan ya mutu ka saka lawan fada in walidu babanmu ne in mu zai walladina amanu in ja ku ba su kun bi na bayin sai mu karanta don haka maganar da ake yi ma kan cewar addu'a ga waɗanda suka riga mutu da imani ne alqur'ani kuma ya nuna ba wai dukkanin wanda ira da manzon Allah bane yake mumini don ku an samu gungun mutane sun zo sun ce amanna alqur'ani ya ce lamtun ne ku fi imani walakin kun yi aslamna to abin da muke so shi wanda suka ce tunda da wannan da aya ta ce wanda suka yi ilimi in kana sai fara faɗa karkai Allah ya kan busuru ina fahimci cikin alburda ولم ينتهينا بما تعي العقول به حرصا علينا ولم نرتب ولا نهي mu addinin mu ba irin addinin kiristanci bane da haka ba a jarrabe mu da abin da hankulan mu za su gajiya da shi sai mai zamu yi kuma walam nartib aw nurtab ba a bar mu zama muna wato kafan sai ba walam nahi ba mu zama cikin ima ba in ba a so a faɗa ka ra'ayi in an yi za mu karanta alqur'ani Allahumma in ba ka san faɗe da kace ba za mu faɗa da Hausa ba amma da larabci da faɗe da ba za ka karanta ba mu da baka alqur'ani ya ce Saudiya kuma duk wannan ai suna karanta ta sai da faɗa da hankali haram kenan amma da larabci ana faɗe ko me to aka ba ma jarabanin sai da dauka aya amma muddin ya bar ayan nan faɗa an karanta to an faɗa in ko so ita kar a faɗa ita ayoyin da ko ko a'a ya halatta a faɗa da yaran larabci da yaran Hausa ne zama haram ko ko a'a ya halatta a karanta shi matsayin qira'a amma kuma za a shirin shi ne haram ai ba na da akwai wata aya da ake zama wa karanta cikin alqur'ani zama haram aya ce mutlaka sa karanta ta samu lada kuma alqur'ani kamar rumbu ne na kissoshin abin da ya gabata ina fir'aun ina hamana dole ina faɗe su ina asiyat matar fir'auna dole alqur'ani ya yaje ta da haka tarihi ne kuma alal istimrar kar ka manta gaskiya a iya gano ta a tare da dan adam kar a san wai misali mutum ake nema a kaga ma gaskiya an ga abin da nake nufi ko kar mu ce wai a'a ya sahabbanci manzon Allah sai mu ce shikenan yana tare da gaskiya a'a mu nemo gaskiya sai mu kira shi yanzu ina sa harkusu ina zuwa ko ya tarafa wannan kike da harkusu ina wanda misali zuwa biyata cikin juz'i na farko shafi na 439 littafin al-isaba fi tamyiz sahaba me yake bai daga kansu suke ma ba'akin ibadarsa suke za gaban manzo Allah suke faɗe ga aiwa na kaza da kaza da kaza dan ka ce ga shabu ya ce dan halaka sai da ta wannan kamar sun zama amma kan bai su suna mamakin ibadarsa to kan mu zama haka to kuma manzo Allah bari mu ce wani ya burge ma ibada sai mu da tsara wani ga mana irin wannan banda wannan akwai juz'i na 2 shafi ya kwanta mu shi ma cikin al-isaba shi kuma abinda a cikin uhudu ne ya kashe mutane yayin da makantaka sai sabon ke magana gaban manzo sallallahu alaihi wasallam
in ka duba littafin al-isaba fi tamyiz sahaba wanda aliyu ibn muhammadin aw ibn ahmadin ibn aliyin ibn muhammadin al-kinani al-ma'ruf bi asqalani ibn hajar ya rubuta cikin littafin sa abinda yake faɗi shi wannan sahabbai suna mamakin yadda zama zalimi filin Uhud amma ana ga wannan zalimi ina ai da wani ka koma cikin Buhari juz'i na farko shafi na 65 zuwa shafi na 61 da shida a wani kuma shafi na 60 zuwa na 61 wanda ita yin magana kan arwalla an gane ko manzon Allah ya wuce ta makabarta sallallahu alaihi wasallam ya ga ya rado da wani kabari sai ta faka fa jarida ta sai ka do irin jarida ma na jarida irin wato kamar dan ganyen dabino kafin ya zama dabino su sai kafa akai sai kun saba ne kamar ba wa'annan mutane ne wanda ake azubtar da su cikin kabarin na kuma don wani abu yawa ba karka da munafunci ne karka da shan giya ne karka da wani abu ne a'a arwalla ce ɗaya bai iya ba dai kuma annabi ne da nasin Buhari ya ce hazala ne shi ne ka da hadisin wani laƙabi arwalla ce wato bata samu shiga ba ɗayan kuma ita yamshi bin nama ina tafiya da annabimanci ne wallahi shine mafi da mazhabi na ahlul bait Muhammad kan sabon Muhammad kar ku manta akwai Musa Isa Harun akwai annabi Nuhu akwai annabi Adam dukkanin su annaba ne suka istimrai sun rayu kuma sun yi ko ba haka ba kai ka karanta tarihin sahabbai da irin rayuwar tun daga annabi Adam sunna ce ta Allah a ciki ana samun masu kyau a ciki ana samun wanda masu kyau a ciki ana samun adalai wanda su tsaya su yaki su kare annabi Muhammad a ciki ana samun munafikai wanda suna zaune suna kwallabu wani ita shi ci kwallon sai tun ciko shi ba zuwa ba haka akwai da wuce na yin sallah aka ce ya kawo mutane rigar manzan Allah haka wani sai ke baka yi adalci ba wani yunwa ma zai ji biyan manzan Allah wani abinci ko ke da ita da manzan Allah ya hana abu je aikata misali hadisi ka koma cikin bulugul marani babin da yake magana kan asauni me yace akwai wani sahabi da yake cewa mala halaka ya halaka da bakin sa sai dan ne sai ga san ya abta wa matarsa cikin hadisi ina sai da haramcin fa amma ya aikata ya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda musa abunna alfaza zina fadi faqad sata insana hatta turran wa jannahum a ibn daran ila khalqi ta'allam bi annahum ka ahmad lam yasha wala huwa yashaw amma da sallallahu alaihi wasallam sai kita ga abinda ga abinda wanda ko sai wannan hadisi to ba muna burin mu kira sahabi manzo Allah mai kure ba wai da hujja bane a'a kuma sannan ina sun yi kuran da mu abinda muke tambaya wai ta fara ka ba ma jaraba yana ba hadisi bane ba aya bace in ijtihadi ne wani mutum ne shi kuma fara sai kana ijtihadi mukabilin ijtihadi kuma haka bane ijtihadi ne ya kawo shi ba wai kiyake ba shi ba zai faɗa ba wata kilda gina neman gaskiya ne a tahsiya ba ina neman gaskiya bane kila da zai nemi gaskiya kila wallahi da kowa faɗa zai faɗa amma yanzu a baka wata wannan an jawo amma ba ta nuna faɗa illa ba kana laka ba ta nuna faɗa sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aikata kaza wala ta kawal alina ba la kawai ba ta nuna faɗa za ka samu sai muka zama ba da abin akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bari a wani lokacin ma kan bi da ba ta kane ba sai ake a ce a masa wata wannan an ja'a bil a'ma ya faɗi wannan in ya fata zalaka ta faɗi wannan hada ana yin shari a duniya hadisi kuma to dan ne ko ba za a faɗa kan wani ba an gane ko ni ba na taɓa san kuma ban ina tunda abin izamo ba aya bane ba hadisi bane kafa mashi zarbe idi da hadisi to wani idi da hadisi ma ta an gane ko ko ba wai a'a sai in kai baka ce ba za ka faɗa ba sai kuma ka kila kowa kai ya faɗa tunda ba ya ba hadisi kamar shi kuma ya faɗa idan ce kuma kowa sai ya faɗa a'a kowa zai iya zaba in kai ka so zunubi ne gashi nan an yi in za ku ba su walidi ne ibn Quba in ka zo tafsirin ka bana sai ka ce walidi ne ibn Quba da nan tun wayannan hadisan ko ba haka ba wanda in tanzili hadisi kusan 60 ya rota ciki akan ka duba tawassul khawas da ibn Juzi ibn Kathir ka duba yayi ba an gane ko to wanda wannan suna da wani kasa akan wannan ko akwai wajen reference sama da guda 500 kan cewar kan walidi to abu da ike cikin da ban rubuta in ana son ka fara dan Allah ka karanta ma kutiba qarra wa ma kutiba farra anan ne billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulil karim sayyidina muhammadin al-hadi al-amin amma ba'du ya muslimi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ina jin yanzu jiya wata ce aka ne ko jazakumullahu khair na'am afwan sura dai yawa muhammad al-awwal na'am akwai bayanai waɗanda ya yi kafin tashi zuwa ga sallah inda yake ta nana ta dai maganar cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su sun yadda cewa ba dukkanin su bane dama waɗanda suke ba ni kirki ba duk da cewa mun akwai aqida ta shi'a da ake kira aqida taqiyya mutum ya kawo ainihin sabanta da manzon Allah amma ba ba sai bayyana wa duniya kamar da gaske ne wannan alifatan duk sun yi imani da wannan aqida ta taqiyya ko hakikanin aqidar shi'a a zuci mutum ya bayyana a faɗan harshe cewa
wato wannan aqida ba ta tare da shi duk wanda ya karanta littafin aqida na shi'a ya san wannan littafin da na faɗa na Muhammad Rida Radawi kaba ala shi'a da littafin ainihin al-Khutut al-Arida na ainihin wato Muhibbuddin al-Khatib da kuma littafin Tuhfat al-Ithn al-Ashariya da shi gabana da kuma littafin hatta ma malamin da misra wanda bai fi da ma da addini da Ahmad Amin Duh al-Islam da Sadr al-Islam da Duh al-Islam dukkanin su ya kawo waɗannan aqidar na shi'a haka duk wanda ya samu littafin al-Milal wal Nihal na ainihin Ibn Hazm al-Andalusi da kuma na al-Imam Shahrastani na Ibn Hazm duka biyu Ibn Hazm yana da shi aiwa dukkanin suna da shi duk gaba daya abin da ya shafi aqidar shi'a na nan da haka magana cewa ainihin wato su aqidar su cewa babu zagin sahabbai babu kaza wannan dama abin da muke so mu ji ne in dai har da gaske abin ne to sai abin da muka sani shi'a suna da aqida da ake kira aqidar taqiyya to ainihin abin da ke cikin kofar zuciyarsu misali daga cikin aqidodin su suna da aqidar cewa suna da wani qur'ani da ake kira mushaf Fatima Muhammad ibn Yaqub al-Kulayni ya faɗa cikin juz'i na biyu na littafin shi ina da shi na rubuce ba shi bane Muhammad ibn Yaqub al-Kulayni cikin usul al-kafi sai da gaske an gane ko yana daga cikin aqidar sula'antar Abu Bakr da Umar ko kare da gaske ko da nan sun faɗa sun tabbatar da cewa ba aqidar su bane to mun san da akwai aqidar taqiyya ko asalin gaba da sahabban manzon Allah a zuci yana daga cikin aqidar su cewa sayyiduna Abubakar ya zalunci na Fatima dan ya hana mata gadon kakanta wannan yana nan cikin wannan littafi na Muhammad Rida Radawi ne suna kaba ala shi'a shafin namanci ba na son nayi abin da suke kira conjecture ne lalabai yana daga cikin aqidar shi'a a takeice a wannan littafi na al-Alusi ya kawo kashe-kashen shi'a har gida ɗai wajen gida 32 akwai daga cikin su waɗanda suke kiran sayyidina Ali Allah akwai daga cikin su waɗanda suka halatta farji akwai daga cikin su waɗanda suke aikata kaba'ir manya akwai daga cikin su waɗanda suke da sassaucin ra'ayi cewa sahabban manzon Allah masu adalci ne Abubakar da Umar da Uthman amma sayyidina Ali yana sama da su na gaya muku su ake da ahlus sunna akwai kuma shi'a imamiyya waɗanda suke yarda da cewa suna da limamai 12 kuma kowane limami ma'asumi limami na farko ba suna nufin isna ashariya kenan domin imamiyya suna ne na shi'a waɗanda suka yarda da limancin wasu limamai zaɓaɓɓu na su waɗannan limamai misali a isna ashariya guda 12 sayyidina Ali ibn Abi Talib shine na farko sannan kuma sayyidina Al-Hasan ibn Ali shine na biyu sai kuma al-Imam Husayn ibn Ali shine limami na uku sai Ali Zain al-Abidin shine limami na hudu sai kuma Ja'far ibn Ali wanda aka fitar da Ja'far Muhammad al-Baqir afwan limami na biyar kenan Ja'far Muhammad al-Baqir sai na shida wanda ake kira Ja'far ibn Muhammad wanda yake shahara da Ja'far as-Sadiq wanda wannan malaman sunna sun yi karatu wurin sa sun tabbatar da kimar sa da martabar Imam Abu Hanifa ya karatu wurin sa sai kuma limami wanda yake ainihin na bakwai wanda limami shine Musa al-Kazim ko da yake Isma'iliyya sun saba ma ainihin Isna Ashariya sun ce limamin su na bakwai shine Isma'il dan gani Isma'il ya mutu yana dan karami ba yana nufin kuma ba shi bane limami na bakwai na tabbata wannan abu sannan ne ga duk wanda ke karanta da shi'a na ga ba magana jahilkar cewa ya shi'a ko ba mu karanta su bane sai dai akwai abin da ake kira taqiyya yin dungu da bayyana ma duniya sabanin abin da su shi'an suke kai wanda duk wanda ya karanta ya sani wanda yayi magana in dungun ne zai fahimci ne dungun nan a cikin tsaraici domin abin wanda ya tabbata limami na gaba na gaya muku sayyidina Ali shi na farko Al-Hasan na biyu Hussein na nawa na uku Ali Zain al-Abidin na hudu Muhammad al-Baqir na biyar Ja'far as-Sadiq na shida sai Musa al-Kazim na bakwai limami na takwas shine Ali Rida sai limami na tara Muhammad al-Jawad at-Taqi sai limami na goma Muhammad al-Naqi sai na goma sha ɗaya Al-Hasan al-Askari sai na goma sha biyu Muhammad ibn Hasan al-Askari waɗannan su ne limaman da Isna Ashariya cikin wato ɗariƙoƙin shi'a da suka naɗa su a matsayin limamai ne ma'asumai ne da ne sun gado isma daga kakansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wannan ko shi'a sun boye sun ce ba haka suke ba ko ba to dama sun riga sun yi mutan saboda sun yi da aqidar takiyya boye asalin wato aqidar su mai dauda da bayyana sabanin abin da yake wannan abu ne duk wanda ke karanta da ya sani sai da idan zai boye gaskiya daga nan sun sake komawa kan magana tsawa Muhammad al-Awwal cewa mun tabbatar da cikin sahabbai akwai wanda suka yi zina suka yi kaza wannan ai ba shi bane abin da muke magana akai sai ka karanta Qur'ani ya tabbatar da cewa wanda suka yi kuskure akidar ahlus sunna babu ɗaya daga cikin sahabbai da muka dauka ma'asumi ne amma abin da muke magana wane ne ya gaya wa duniya cewa
wani cikin sahabbai mai laifi ne, wani kaza ne, wani kaza ne, shine asalin addinin da za a bi. Abin da nake magana kenan akai. Magana da malam yi kuma inda kake cewa Allah ta'ala ya ce a ku samun ikula magani saboda yawa in Allah ta'ala ya ce ku shahada lillahi wala ala anfusikum, ku kasance domin Allah ko da a karan kanku ne ku kasance masu shaida. Inda sai na fahimci malamin yana nufin cewa sunan a matsayin masu shaida kenan. Mun kuma abinda Allah subhanahu wa ta'ala ke nuna mana yana mana bayani ne akan idan mutane guda biyu na rikici kana da ikon ka ba da shaida ga mai gaskiya ga mara gaskiya, to kada ka ɗauki gaskiya ka ba mara gaskiya, ka ɗauki rashin gaskiya ka ba mai gaskiya. Kada wannan hujja ta kusa ba shi da munasaba kawo wannan ayar, domin abin da suke nuna mana suna tabbatar mana kenan sahabban manzon Allah su dinnan su ne masu kafa shaida kan ayyukan su suna wani matsayi kenan, wanda wannan ba karamin kuskure bane. Haka na fahimci lamarin. Baya da nan kuma cewa Allah ta'ala yayi inda Laraba ke cewa qalat al-arabu amanna, sai ne ayata gaba kullum tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulu al-iman fi qulubikum. Larabawan kawai sun ce mun imani, Allah ta'ala ya ce imani ba, ko dai ku ce kun yi musulunci kawai, saboda imani bai shiga cikin zuciyarku ba. Abin da na fahimta dan ake magana wa ya sanar da mu cewa wata cikin waɗanda ba su yi imanin ba akwai waɗanda ke nan muka shigar da su cikin cewa adalai ne. Adalcin sahabbai ya riga ya gabata, mun karanto ayoyi cewa adalai ne. Na karanta aya ta 100 cikin suratul Tauba, dan nace sai mun wala ayatul Qur'ani Allah dai bayan dai dukkan mun tafi muna da su da abin da malaman suna suka ambata, domin Qur'ani shi muke fara gabatar da shi. Allah ya ba musu, ya tsarkake su, ya ce ɗan aljanna ne. Amma kar ka manta, kada kowa ya manta, a lokaci guda kuma ba yana nufin babu kurakuran da wasu kai bane. Amma waye ya tabbatar mana cikin nan da za a yi cewa waɗanda suka yi kurakuran da su mutu akan kafirci, a tsawon tabi'a wanda ya kuskure ya mutu akan kafirci, in ya tabbata shi ke na mutu kafirci na daga gaskiya kafirci. Ba wanda mushkila kan wannan. Wanda ya yi zina aka masa hukunci, Allah ya tsarkake shi kuma adalcin sa ya dawo. Tunda an tafi da hukunci akan sa. Ma'izu ibn Malik kamar yadda Imam Muslim ya rawaito, yayi zina ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace ya Rasulullahi tsarkake ni. Sai ya tambaya ne same shi, yace da shi zina yi. Annabi ya kai da kai daga inda yake magana ya sake zuwa inda dai manzon Allah ke kallo, ya sake tabbatar da zina aka gudu. Manzon Allah ya tabbatar aka jefe shi. Shikenan dan yana gana. Yana nufin ya mutu kafiri kenan? Ya mutu fasiki kenan? Kuma ya zama hujja ga shi'a ko ga sunna ko ga waye? Su ɗauki wannan a matsayin wani makari na illa ta sabon manzon Allah? Ku da cewa a ainihin ba a zagin sahabai wannan mun fara da wani tun da akwai aqidar taqiyya game da shi'a. Da fata an gane lura da kyau. Baya ga nan kuma al-Ghamidiyya daga baya ita ma ta yi zina kamar da tabbata cikin hadisi sahihi, ita ma ta ce ya Rasulullahi tsarkake ne. Manzon Allah bai koda mata kai ta ce ya Rasulullahi aturidu an taruddani kama radatta ma'izan. Shin zaka kore ni kamar yadda ka kore Ma'izu ibn Malik? Wallahi na yi zina. Nabi ce ki koma tukun sai kin haifa abin da ke cikin ki, bayan kin haife na wasu da hukunci. Bayan ta haife sai da aka umarce ta shayar da jaririn na ta bashi nono, sai yawa ta gabar shan nono sannan aka da hukunci. Abin da kuma faru kenan, aka haƙa rami aka sa ta ciki aka jefe ta, har sai da jinin ta ya samu kuma a jikin ɗaya daga cikin sahabbai. In ban manta ba Abdurrahman ibn Auf ne ya zage ta ko ya faɗi magana baka game da ita, manzon Allah ya ce ya za ka la'anci matar da ta yi tuban da inda za a raba na sama da ƙasa da ya wadace. Haka wannan yana tabbatar mana cewa kwarai da gaske tana daga cikin sabai amma ta yi kuskure. Amma wai wannan kuskure ko me yake tabbatarwa? Yana nufin ta mutu kafira kenan ya zama dalili ga waɗanda suka zo baya su yanke musu hukunci ba mu ne bane? Shi ne abin da ake nufi kenan? Ko mai hankalin mu zai tabbatar da haka? Domin Allah ta'ala ya ce waɗanda suka zo daga bayan su da abin da suke cewa yaquluna lil ladina والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. waɗanda suka zo daga bayan su abin da suka wuce dan Allah bai rarrabe maka yace waɗanda suka yi kuskure da waɗanda suka yi kuskure ba. Abin da Allah ke cewa su waɗanda suka zo daga baya suna cewa Allah ka gafarta mana da waɗanda suka riga mu da imani. To tunda Allah ya tabbatar da waɗanda suka riga mu da imani, to shi abu tabbatar mana waɗanda suka yi laifin nan suna nufin sun mutu ba su da imani kenan. In sun mutu ba su da imani shikenan mun dai musu gafara kenan. In za su kai da adlai ba su gidan da sauransu. Amma duk wanda ya tabbata zama kafiri ya mutu akan kafirci ana tare da kowa ya ciya wannan mutumin ba ma mutumi bane hablan ya kasance mumini ballan sana a cikin ya kasance sahabi. Alamun sun yi kuskure wanda mun tabbatar da wannan abun, sun yi tauba kuskure wanda mun tabbatar da wannan abun,
sun yi tuba sun yi istighfari ga irin tuban da Annabi ya faɗa wannan ya tabbatar mana da matsayin ta da zuwa gare shi ina fata mu fahimci wannan qadiya da kyau baya da nan kuma cewa da malam yayi ya ambata hadithul ifk wannan in ba kuma ta ba ban fito fili tukun na ambaci wannan magana sallallahu alaihi wasallam dan ba zan tabbata sai duk ila wai ishara al-ishara taktil aqli wata kila wannan ne ne amfani da shi cewa hannunka mai sanda kila yana iya sa mai hankali ya fahimci ina aka dusa to tabbas na Aisha yana daga cikin akidar Shi'a wannan ko an boye ko an bayyana akidar Shi'a ne tabbatacciya cewa suna la'anta ta suna zagin idan Allah ta'ala ya yi muku arzikin ba ku ciki sai ku gode ma Allah subhanahu wa ta'ala amma abu da muka karanta a littattafan tabbas suna zagi na ba da reference ne littattafan kowa ya je ya duba zai ga abin da ke ciki a littattafan kuma cewa wasu littattafai suna zuwa daga kasashe ne na ainihin makiya misali maganar da suke cewa suna da wani mushafi ko littafin da ke kunshe da misalin Qur'anin nan sau uku a yaran aka buga shi ina iya buɗe muku shafi abin da ainihin Abdul Mata'al Jabar ya ambata ina wurin cikin ayya bai ki shafin ba yana ne a rubuce bai ki shafin ba sai dai na ɗan yi alama wurin saboda ban samu cikakken lokaci na duba ba madalla abin da nake so mu nuna shi ne dan mai rabbi kan magana da tsawa ke faɗa cewa wani littattafan da suke zuwa game da ainihin Shi'a daga kasashen da ke gaba da ainihin kasar Shi'a nan ba haka abin yake ba kasashen da ke kare sunnar manzon Allah da darajar sahabban manzon Allah sai su rasa wani aikin yi kuma sai su yi mashi a ƙarya su rasa abin da za su yi mashi a ƙarya ba zai yi ba sannan daga ƙarshe afwan Allah ta'ala a cikin suratul nisa aya ta 115 ce wanda yana daga cikin manyan hujjojin mu ومن يشتكي الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم مصيرا dole ta ba manzon Allah bayan hujja ta bayyana gare shi idan hanyar da ba ita mun yake ba za mu jibanta masa abin da ya dawo maka mu kona cikin wuta misali sallar da kuka yanzu da kuma ainihin akidar da kuke rike da ita dangane da ainihin waɗannan sahabban shin cikin magabata sahabban manzon Allah na farko da ke da irin wannan akida a zamanin aka saukar da Qur'ani a zamanin suka san wahayi a zamanin su komai aka karantar wannan al'amari ne wanda ya tafi daga baya haka ma inda billahi بسم الله الرحمن الرحيم صلوات على محمد وعلى محمد شيخ مالم ما دلنا من جود من أبو بندي هذا كان يوم جانا كان تكية بمحل تبني بموضوع تبني ده كان جب أمان تابو من ما جانا يكن شيء أتلاقي جبادين صحابي جبادين سؤالين وعندما أنا كمان بجنسا ya nuna mana lallai ba duka bane akwai wanda suka yi wasu ayyuka wanda mun ka karanta da mun ga shi da gabar cikin alqur'ani kuma shi ma ya yarda ya ce wannan dukkanin su a cikin littafi to idan ba manta ba wannan shine muhallin da muka zauna a kai da haka idan akwai wani muhalli da ake zargin shi yanzu ba wurin abu da shi dan sai ake taqiya hakika aqida ce ta mu taqiya amma fahimtar mu da taqiya suna da wannan fahimta bambanci kawai su suna kiran taqiya ƙaryar da ta halatta je ka duba littafin Riyadus Salihin akwai babi na ƙarya da ta halatta to wannan ƙarya da ta halatta ita ce sunan ta a wurin mu domin ne alqur'ani ya ce ala la'anatullahi ala al-kadibina babu ƙarya da ta halatta babu sunan tana da taqiya sai ta a wurin ta sunan ta ƙarya da ta halatta to ba muhallin muke yi ba na haka zan bar muhallin taqiya akwai littafi ka'ida ta ahlus sunna wanda ibnu taymiya ya rubuta shi kaje ka duba ya tabbatar da taqiya akwai littafi Usman bin Fodyo yayi shi kan muwalatul kuffari ya tabbatar da taqiya kaje ka karanta ahkamul qurtubi karkashin ayar la yattakhidul mu'minina al-kafirina awliya min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay illa an tattaqu minhu at-tuqa kike ta taqiya kamar sai wannan da muhallin sa bane amma malai na so mu zauna akan wannan za mu iya gama koda gobe koda ji sannan karka manta malam shehu shaharar sani ya yi littafin alminal wal nahl ibn hazm al-andalusi ya yi littafin al-fasal fil milal wal nahl wal ahwa ya kuma mun kan shi a da ke shi kai magana Ahmad Amin hakan ya yi littafi kan zuwa da fadar Islam fadar Islam yayin mun kan shi a dewa amma rabbin da zan iya ka je ka duba al-mawsu'a ta Ahmad Shalabi dan Misrani ya yi rabbi kan wa'annan mutanen dan sunna ne ita da shi milal wal nahl da shi wannan ibn hazm gaba ɗayan sun san me shi ba idan har za a farlanta mana a wajen ta mana sabbin ta fito daga mutiyan mu a ce wai lalle shi ne aqida mu dan ana da aure muna tafiya an gane ko dan ana da aure muna tafiya in za a wajen ta mana yanzu dan Allah wa dan izala ne da mutanta Muhammadu bin Abdul Wahhab wannan aqidu ne ba ka aqida wannan reference ne ba ka ba akwai shafi na 37 dan Allah ka dara ta din karshe ka je karanta da mun Muhammadu bin Abdul Wahhab amma da yake mu muna ɗiban ilimin mutum ne ko muna mutum wato kafa masa hujja ne da irin abin da muka zama shi a cikin
awwalu duk wanda ya san shi zai wahala ce yayi mu'amala ya zagi sahabbai shi fadlan ballanta na ya zagi sahabin babansa ina kuma kai ga babansa duk na ga muku annasu a ada a majihi wallahi dan adam abokin da babun da ya yi amma ba wanda wai akida mutai to mun suka a wani dalili babu sahabin da kowane ɗayan mu ya sani gayar abin da annabi Muhammad ya faɗa akan mu ne al'ummar da muke zamawa tu'minuna bis sawadi alal bayadi al'ummar da za ta yi imani da baki kan fari shine shahada ba ka musan sai da misali Abubakar ba musan sai da Ali ba sai da muka gani muka karanta cikin littafi to da za mu yi adalci da za mu karanta Bukhari sai ta arwato kaza da kaza kan Ali sai muka imani sai wata arwato kaza da kaza kan Ali sai mu imani shin abin alheri ne ko ba rashin alheri ba mu imani da mu alamun da ba wai rashin kunya ba ba wai kuma zagi ba yanzu abin da na faɗa yanzu sai yi kaki ta kace sahabi kaza zina amma da wani na faɗa amma da ilimi da ni ya ce zina to mun ga adalci yana wala da aikata zunubi kabira ko ba ka ba ni tarifin adalci wal adilu man yajtani bil kaba'ira wa yattaqi fi ghalibin sagha'ira wa ma ubiha wa huwa fil a'yan tudun da adalci shi ne duk mutum da bayani a san ta kaba'ira kamar ba mun ce a'a in sun tuba ba ta dawo bane to mun ji sun tuba to amma ai kamar inda shawahidin shehu hankali ikawo cikin littafinsa karkashin suratul hujurat Allah yana ta in ja ku ba su kun da ko ya wala bin amana ita kace ka duba sai ka je mutu sai ka mutu yana cin ya mutu ina washi ka karanta tarihi da kyau me ba da washi da giya haka a dangane ta iyar su sai muka ce maka ba waki ba wallahi da gaba da mun fi san haka sabon tarihin da ya ba mu sunan sa shi ba mu kuma haka har tu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd ya yi mu karanta littafin iya je shi mu yarda ita kuma aikata kana mu cewa kuma duk malami ne mana fulki da an yi abu da farko can ya ce a'a kada amma shiga bane muka ce ba hadisi bane ba aya ba ko ba haka ba muka ce littafin da aka yi na adawu ne duk wani da kake na gaban ka na adawu ne wannan ni ko ya haka da na gani kuma da na adawu kan duk wani abu hatta Bukhari da muke gani wallahi akwai wani littafi da mutum ba ki sanya akan sa da ba ɗaya yahudanci dangana imam ba ko ba haka ba akwai sa'adiya wanda shi imam Malik aje a karanta akwai ahlul madina hujjatun wanda ake imam Malik ya karanta akwai sahawiya wanda ake kan tuwidi ka je karanta ba nan malamai bane ka je dan annabi ka karanta littafi wato tafsirila na ko tarihin wani mutum Bagdadi shi khatib irin maganganun da yake kan ina akwai littafi al-bayan fi ulumil qur'an wanda ake kan hanci da warshi dan Allah ka je karanta ka karanta ruwayar irin ta Bukhari karanta da warshi su ba ka wannan ba mujali bane za mu iya fuskantar mutum da abokin gabansa ba ma sanin mutum da kishiyar muna sanin mutum da shi kansa a gane mutum da nan littafin nan na gabana da na gaban sa ba shi a cikin shi ba in ta cikin littafi na kaza ta rubuta kaza littafi na kaza ta rubuta kaza to ba wai tunda ne wani da shi yayi to dan Allah dan Allah ka san ka kyamale lokacin da ka izala mun gode jawahirul ma'ani ake kawo aje kai da maza yau ko arkaji na kaje kuma arkaji babu arkaji mawjud استغفار بابه هو موجود كل كتبنا لم تكن مخفية فهو مو قرأت بني كتبنا واضحة أوجدتك لما كنت رأيت إذا ولي تاني كتير وياتي أكتب لتابن كلا كتير وش كوي إلا لتابن كتابن لشي لا الكابي يا تقوى على القرآن سنت تفريما إما إن أنت عمك ما تقوى ما تكيه كي أتيو لما الكابي كيف لك ربك الذي تفرع يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب كيف تفرعوا ربك الذي تفرع كوي to shi kuma Ahmad Amin akwai littafi wanda da akwai rubutu bahani iya kansa an ziyarce shi ya je kasar Iran ya je kasar Iraki aka tambaye dan Allah ya zuwa abin da ka rubuta mu dai in shi'a amma mun ga kana cewa mana kidan duk abubuwan da ka rubuta dan Allah na kaje ina ka gani shi kansa ba wanda yake ji da rubuta da Allah wanda gani ba haka ce kuma ga library na a shiga da kai ka dauko mu da ka nuna mana kun mutum da zai ka fara ita shi ne ana faɗe kuma yanzu wa aqidar Ali ka karanta duk littafin fiqh da na saka da na zo da shi duk mutumin da ya kudurce imamu al-annabi ne mu mutum cikin kuma ko ba haka bane ba mu karatu a gida gulatu har aka gama gulatu da ake san wai shi ake ba a taba samun sunan da yake ba wanda iya gida sai mu ali kin mutum umari a kora amma mun zamani yanzu ana raba imamu ali sai dai kullum mu mazalumai ne sai dai mu tabbaki ne amma ba wajen aqida mu bace kuma duk daga yau na san malam daidai gurgudu alhamdulillah kuma ya burge na ta ma da dai ra'ayi magana ba shi kuma ya da nazariya ce da gurgudu kishiya amma muddin na tabbata ya karanta littafin fiqh zai ga cewa aqidan mu ta kan gulata haka sai mu wanda mu taba shi ba an gane ko da haka mu ba mu bane sai muka ce inda za a yi adalci kamata yi a raba gulatu da yan sunna tunda su yake su ba suna kan yana cewa imamu al-Allah ne amma sun kafa yake sai mu muka dinga yake su muka sha wahala da su kuma ka ji yake tambayi to yanzu kanku da imamu Malik ya rayu a ce ga wani imamu Malik dinga duka sai kuma ya ga da Malik ne ana yake haka
kuma kowanne jahilin mu da malamin mu ya san Imam Ali ya fara kona ko ba sai ba bai ba to dan Allah da ka dan magana mana da ka gura tuwa mun bane na ga muku annasu a ada amade dan adam san da malami zai mun abu kokari kamar da kike karanta wannan tafin dan Allah kuma zai zinga da mutum shi'a dan sunna ne kafin da mun shi'a ko dole karanta na gani da ido na amma ni ba haka ba sai da zinga ibada ta fanna zuwa ganin shi'a da kike kuma musulmi kuma da mutane sun tafiya dan shi akwai tafiya amma sun kariyar ta halatta ne a sunna to ne to duk ake kaji shi kenan an taba gaba ta kwaro kenan da duk da kaji ko wala kada ta halatta annabi malaka ko da mutane kada ta halatta ko da kana mutum da ga musu alama ta Allah ta biya sai mutum kuma kada ta halatta to duk abin da kake wallahi duk da za a sauke wa kai a ji a karanta irin wannan sun ta kuma duk da mun kana da nan an gane ko sannan ko da yake yana san kullum wato duk mutumin da ya aka ta jarima ya dawo ya tuba shin kafiri ne kan mutum kafiri ba akwai da aka ta iri da bai dawo ba kamar da Abdullahi bin Qatal ka je ka karanta bai kuniya fi ulumul hadis ko ba shi Abdullahi bin Qatal ya dawo da dawo bai ya tafi da kai ko mutum kafiri ko ba haka ba Abdullahi bin Jahsh ya dawo da dawo bai duk mutum kafiri wannan jama'a aje al-isaba ibnu hajar shi rike can bin ilimin hadisi sai ya fada ikama ba ko an yi masa ko albani da shiga gaban wanda ake shi to amma shi kansa ya rubuta cikin mujalladin sa na farko cikin al-isaba din sa lokacin da yake magana kan sabon martabi yake walau ta halalar jirdatin ko da farin da tashi daga sani sai dai irin wannan to wani mutane da suka irin abin da nasu na ba mun ce wai a'a ko ba wallahi na ga muku ba fa mun rubutu mutanen su kan san ba mun ji abin da muka tsaya kawai alqur'ani da muke so mu rike shi yanda hadisan da bu ake son su mu rike ta mai kaso da ya zami da awar mu ne ahlus sunna wani ahlul kitabi to amma mu mun san cewa ahlus sunna da haka ma wani mutum tijani ta mawai dan sunna ne zama dan shi'a sai wani littafi mai sunansa ash-shi'a hum ahlus sunna shi'a shi ne sunna amma misali kamar yanzu za ka iya karanta ni amma mutum ya kida me aqida irin ta wahabiyya na dan in ga dan tsari da rasa ba to mun yi ahlus sunna da kitabi to shi ya san bai ahlus sunna da kitabi dan kuma shi ne to shi kuma da awar shi'a ina da awar kuma dan suna da kitabi to da zai dan matsa kadan zai samu ahlul baitin nubuwa hum a kitabillahi wa sunnatillah da duwan su suka san sunna ka gane ko idan har mun ga ahlul baitin nubuwa kaji abun dariya ne wallahi ne sauki ne an zage su an dinke su an kashe wannan abin da ake yi kuma a cikin hayin suna nan idan har kana ganin na sha maganar nan al'umma ku lura psychologically abin da ake akan annabi Muhammad ba a ba za ta duk wannan ku yana da iyali a ce wai ga wani abokinka ya fi ɗanka sai akan annan Muhammad aka ba aka ba a ce a gaskata kuma wai abokinka kan labarinka da irin yanayinka akan ɗanka a hakimi wannan in ba ka annan Muhammad aka ba idan yau bawan Allah nan nake ga muku zai ɗauki takarda ya rubuta idan malam Sheikh Ahmad Usman ita je ka Abuja a matsayin na a fadarwa ne a yi maka kaza malam Usman ya samu matsayi a wannan fadar dan ka fuskanta abokin wannan dan Allah kan da kuma yake saka ga ɗan wannan iya ga dan zaki kenan ba kuma kace muku sahabin manzon Allah ina da martaba ta ganin manzon Allah amma fa farku manta ya samu matsayin sa ne da manzon Allah to ya kuma wanda imani in ta da ka ji abin da sahabi ke da awasa wallahi dan manzon Allah zai yi ke da dan manzon Allah ne da awasa abin da sahabi ke ba mun wanke da kuke nan ba wai kin sahabbai muke ba amma ku fifita kan wannan mun sha magana muke ce wallahi manzon Allah ya hula a kasuwa ya dora a kanka hulan da ta sabon ban dukkan duniya har in kai maka da'a ma ta ce ka riga ko ba haka wani aka rubuta to yau in ta samu daraja dan Allah ne ke saka da ginin manzon Allah da yake magana khuliqu min tin wa rizqu tahli wa in da takuna akai ba haka mun ga hadin Ahlul Muhammad shi muka ri amma ayo ana iya ta da gidoje ba a gidoje da kafirci tun zajuwa ne kan da tuwa ne ba mu ce su in ta ce za ka karanta ka ta karkace tun zajuwa ne ba ka da tabbas amma na tabbata kana da tabbas kuma an ka karanta an kashe an gane ko wannan shine magana ta karshe duk wanda zai ce misali masu bin Ahlul Muhammad sun zagi sahabi sai dai ce wai sun zaga bai da abu ba amma na tabbata ya karanta su kuma Ahlul Muhammad an kashe bai kai akai kuma mu koyi Allah da ya tafi ne shi ne da kuma ba ku da sai ne
الرحيم أظن بيسا ما تقوم بجمر التقية يا أخي الكريم بارك الله فيك دليل يساعك saboda cikin maganganun ka yi magana da tilas ne sai mun taɓo abin da ya shafi tafiya saboda mu mutane ne waɗanda aka ɗora mu aka gina mu akan karɓar aƙida ta kakka mai lafiya babu kujera da kujera ciki duk lokacin da muka ga mutum zai kawo magana a ciki akwai walawala bayan muna da hankali kuwa sai mu fito mu ga da duniya ta jahili da asalin ta kuma da kaba shi ne shigo da tafiya amma hakika abin da muke magana akai akan adalcin sahabban manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam duk ne hankali in ya san makamar magana in yana da wata fahimta cikin ilimi ba dai zai ne fara magana da kai da qariya imani da ganta su kanki mazhabar shi a ce shi abuwa wai fatati to in ba ta bi jahili ba ko kashi shiriya ce Mentira fishiya, mentira fishiya, amma ku dai karatu. Babu mai mutu, Imam Ali shi ake Fatima yammanto magarsa shi a take Alhassan da Saina da Zainab duka ita suke dangamai shirya ba dangamai shirya